To kaji, wani ɓoyayyen sirri ya bayyana a dangane da waɗansu Fulani da suka kasance na daji wanda ba a san menene ainihinsu ba. Wanda dai wannan boys sabon boys ne wanda ya fita tare da bayyana yanayin yadda aka zalunce su a rayuwarsu, yadda aka kwashe masu shanunsu aka raba su da iyalansu, kuma suka ɗora alhakin hakan akan gwamnatin Najeriya, wanda suka ce shine sanadiyar waɗansu daga cikinsu suka fusata suka harzika wajen ganin cewa sun ɗauki bindigu wajen fara kama mutane a matsayin kidnapping. Bayan da zuciyarsu ta tafasa suka rasa ruwan da zai sanya musu zuciya, shi yasa suke ganin cewa bindiga ita kaɗai ce abin da za ta kawo musu sauƙi tare da ɗauki da rangwame a cikin irin abin da sojojin Najeriya suka aikata musu. Wanda suka bayyana cewa hakika akwai wani lokaci wanda ba zai manta ba, shi mai ba da wannan labarin ce ba zai manta ba, sun fitar da shanun su kiwo ga baki ɗaya shanun sai ga sojoji sun zo a cikin jihar ta Katsina. Suna zuwa kuwa a motocinsu suka sassauka ga baki ɗaya shanun nan aka yi masu ɗan ba duk adadin yawan shanun nan. Wallahi su kansu makiyayan sai gudu suka bar shanun, a nan suka bar su tare da sojojin nan suka kore su ɗaya ba su bari ba, aka kai su can wata jiha wadda ake ajiye shanu, aka je aka girke shanun a nan, suka yi ta zuwa Fulanin nan, duk wanda ya je ma ba zai dawo ba. Daga bisani har ta kai ta kawo ga sun haƙura da wa'annan shanu, duk a cikin shanun nan babu ɗaya wanda ya dawo, ga baki ɗaya dukiyarsu aka raba su da ita. Suka fusata a wannan lokaci suka rasa inda za su sa kansu, domin yadda ake masu mulki a cikin ƙasar Najeriya an mai da su kamar ba mutane ba. A cewarsa, gwamnati tana sane ta harzika su har suka je suka ɗau makamai domin su fara yin kan mai uwa da wabi. Ba don komai gwamnatin ta yi haka ba sai don rashin samun ci gaba da kuma rashin son ci gaba ga al'umma, da kuma ƙara harzika ta'addanci a cikin al'ummar ta yadda za su ci gaba da yin mulkin su ba tare da wani ya ƙalubalance su ba. Idan da ba su yi haka ba, to suna ganin ba lallai su samu dukkanin irin ribar da suke tunanin cewa za su samu ba. Lai babu shakka wannan bafulatani ya fito ya yi fallasa, sannan kuma ya bambance aya da tsakuwar waɗanda suke ganin cewa ta'addanci dangin su Bello Turji suke yi. Dai kuma fashi bai Bello Turji a cikin wannan bidiyo nasa ba, ya ce hakika idan dai ba kana da ƙarfin imani ba, abin da ya faru da shi idan kai ya faru da kai, to komai zaka iya zama, zaka iya rikida ka koma mara mutunci, domin kuwa dukkanin iyalansu kusan an zalunce su, kuma gwamnatin Najeriya ce wacce ta ɗauki alhakin hakan. To sai dai kuma akalla idan ma hakan ya faru, ba za mu ce wani abu ba, sai dai mu ce ai duka akanin wani wanda aka yi wa zalunci ko kuma aka cuta, za mu iya cewa sai ya koma kan wanda ya cuce shi domin ya ɗauki fansa. Ma abin da yake faruwa a dangane da ta'addancin Najeriya, idan muka tsaya muka waiwaye kwarai da gaske muke kallo na tsanaki, za mu hango cewar wanda ma bai ji ba bai gani ba shine wanda abubuwan suke shafa, musamman matafiya na yau da kullum waɗanda suke ma'abota bin hanyoyi irin na zuwa cirani, ko kuma dai mutane irin waɗanda suke kasancewa masu shiga hanyar ƙauyuka irin waɗanda suka hada da su kansu ƙauyukan Sokoto da kuma ƙauyukan a Katsina da kuma ƙauyukan Zamfara. Mutanen duk da suke rayuwa a cikin waɗannan yankuna su ne waɗanda suke shan wahala kwarai da gaske, kuma suke fuskantar ƙalubale irin na 'yan ta'adda, wato kuma su duk abin bai dame su ba kuma ta irin wannan al'amari suke ba. Sai dai kuma kawai dama idan an tashi zalunci za a iya cewa in aka yi kan mai uwa da wabi wai tafi zafi, shi sa ma suke yi ba tare da neman sojojin sun je sun fanshe a kansu ba. Murtala Asada a cikin bayanansa da ya gabatar a jiya ya gabatar da bayanai akan cewa idan dai har su Bello Turji sun isa da sauran 'yan ta'adda, to su fara bibiyar waɗanda suka yi masu su masu, wato in sojojin ne suka yi masu su bibiye su ma su je su rama a kansu, in kuma gwamnati ce su bibiye su je su rama a kansu. Amma talakawa al'ummar gari kuwa su 'yan babu ruwana ne, idan an ce akan talakawa za a huce, su ma talakan karɓa suke a wajen gwamnatin tasu, su ma ba raga masu gwamnatin ta ba. A daidai wannan lokaci babu yadda za a ce wai wanda ya ma laifi daban, wanda za ka je ka ɗau fansarka a kai daban. Su dai kuma har yanzu fa wa'annan duk maganganu ma da ake yi, shi Bello Turji har yanzu bai taɓa fitowa a nasa ɓangaren ya ce ga wani laifi takamaimai da gwamnatin Najeriya ta mai ba, sai dai yana yin kama da cewar 'yan banga su ne waɗanda suka hana danginsa Fulani sakat. Yasa shi ma ya ga ya kamata a ce ya ɗau bindiga domin kare a dukkanin waɗansu ahali nasa na Fulani, tare da waɗansu mutane waɗanda suke a goyon bayansu a dangane da harkar ta'addancin da suka buɗe ido yanzu a kai.
akan haka Bello Turji ya daɗe yana bayyana wa duniya cewa shi yanzu ma ya soma kuma bai ga ranar ƙare wannan harka tasa ba, domin kuwa jihadi yake yi. Sai dai fa jihadi, idan aka ce jihadi ana nufin hanya ta kafa wata gaskiya guda ɗaya wacce take kuma gaskiyar irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka yi mana koyi a kai ce. Ma idan aka ce jihadi ana nufin hakan ne, amma kuma waɗansu da dama sun ɗauka cewa wai jihadi shine nan zuwa ka kashe al'umma bayan Allah waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba, wai shine nan jihadi. Akasarin mutane yanzu irin abubuwan da suke kenan, kamar irin su Bello Turji, sun ɗauka cewa jihadi kashe bayan Allah da ba su ji ba su gani ba shine jihadi. Amma a takaicen takaicewa, idan mun koma kan batu na wancan ɗan Fulani mai cewa an zalunce su, an kwashe masu shanu, an raba su da iyalansu, an kashe waɗansu mutanen, an ƙona masu gidaje, an kuma kore su sun fita daga hayyacinsu. Idan an za a yi mai adalci, za a iya cewa zai iya yin wani abu, amma ba wai irin na ɗaukar fansa akan al'umma ba, na ɗaukar fansa akan gwamnati idan zai iya, sai dai an ce faɗa da gwamnati ba kowa ba, domin kuwa gwamnati shi mulki siffa Allah ne, kuma gwamnati ikon Allah ce. Don haka muke kokari mu ce a daidai wannan lokaci duk wanda aka zalunta ya kokari ya mai da zaluncin shi ga wanda ya masa idan zai iya, idan kuma ba zai iya ba, haƙuri ya fi shi, domin ko faɗa da abuljani babu daɗi aka ce. Yasa ma har suke ganin cewa mu da ba aljanun ba gwara sun ƙare a kanmu. Amma a daidai wannan lokaci yana da kyau su sani cewa ku kanku 'yan ta'addan duk da kuke ta'addanci dukkanin wata al'umma ta cikin gari, to fa 'yan uwanku ne, abokan rayuwarku ne, domin duk guda ɗaya idan aka ɗauki wuka aka bashi aka ce daɓa muku ba zai iya ba, saboda imanin mu ba zai bin mu daɓa muku ba. Amma ko kuma kun ɗauki bindigu kuna bin mu kuna harbe mu ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma kuna karɓar kuɗaɗe a wajen mu. Wannan da ya saƙo ne daga bakin mutane waɗanda suke bamu na yau da kullum, kan cewa a sanar da ku irin abubuwan da su suke ji a kanku, ba shi ne ku kuke ji a kansu ba. Ɓangaren neman sulhu da Bello Turji yake yi, waɗansu mutanen suna ganin ya kamata a sulhunta ɗin da shi, waɗansu malaman kuma suna ganin ma bai kamata a sulhunta da shi ba, waɗansu mutanen kuma gani suke a yi sulhun da shi. To amma dai daga ɓangaren abin da yanzu ya fi ƙarfi shine shi kansa Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya, yana ganin cewa sulhu da Bello Turji bata taso ba, ko da ko an yi sulhun da shi, ko da ya miƙa wuya, to fa sai ya ci baƙar wahala, sai sun gana mai baƙar azaba a dangane da irin laifukan da ya aikata a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya kashe mutane da dama, ya raba iyali da iyayensu, ya raba waɗansu ahalin da wasu ahalin. Wannan abubuwa da Bello Turji ya yi irin abubuwa ne wanda in ana faɗansu za a zubar da hawaye. Don haka lokacin yafe wa Bello Turji ba yanzu ba ne, lokacin yafe mai sai dai ko idan ya je lahira an yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Wataƙila idan ya sa'a a ce an wanke irin laifukan da aka aikata mai, idan ya je lahira ya tashi salin alin, sai dai kuma wannan kuma tsakaninsa da mahalicci ne, shi kaɗai ne ya san irin abin da ya dace masa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ka shige mana gaba. Ma daidai wannan lokaci dai Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya, ya ce babu batun sulhu tsakanin Bello Turji ɗan ta'adda da kuma su sojojin, kuma mu al'ummar ƙasa. Duk da dama an ba mu lokaci akan cewa mai tunani mai nazari akan batun Bello Turjin na neman sulhu da yake yi a dangane da ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya, kan yanayin yanda ya sha bakar wahala a wancan lokaci, wanda ya tsallake hari daban-daban na su kansu dakarun sojojin Najeriya, wanda aka ji kururuwarsa, aka ji ihunsa na farko a rayuwarsa, wanda ba a taba ji Bello Turji ya yi ihu irin wannan ba, wanda kuma aka kashe kwamandojinsa, kuma aka kokkona inda yake rayuwa, wanda har wasu ma suka fara magana akan cewa Bello Turjin ya rasu. To wannan ne dalilin da yasa Bello Turjin yanzu haka yake neman sulhu, wato dai dole ta sa shi neman sulhu. Sai dai fa a sani an taɓa yin sulhu tsakanin Bello Turji da gwamnatin Najeriya, kuma hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Ƙarshe dai Bello Turji ya zo ya gama ɗiban sirrin al'umma, ya ƙara komawa cikin daji, sannan ya ci gaba da yaƙar al'umma tare da ɗauke su, ana ba shi kuɗin fansa. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka wannan kenan su ne rahotannin da muke ɗauke da su a yau akan wannan lamari na ta'addancin Najeriya. Ubangiji Allah ya kawo mana sauki, ka fitar da a'i da karogo. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ka kare mu da karewarka. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, kuna mana comment, kuna mana liking a dangane da ayyukan namu na yau da kullum. Za mu ci gaba da kawo muku labaran ta kowane bangare. Sauraron mu na yau da kullum ku ne karfin gwiwar mu. Kaniwan TV ta ku ci.